danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu a kai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Ango amar su karima amarya ce burin ango amarya ne makulale amarya ce burin ango domin a yau kuke da magani amarya ce burin ango aure na san daurawa baki na siya kokawa masoya muna darawa ango da amarya sun yi shiri gida da su sun zaunawa auren na masoya ne ya sami ne ango karima ce shagalin aure dangin amarya da ango na da rawa auren na masoya ne ya same ne ango karima ce famaryarsa ranar shagalin aure dangin amarya da ango na da rawa auren na masoya ne ya same ne ango karima ce famaryarsa ranar shagalin aure dangin amarya da ango na da rawa da kama budan zance na da fara na sa Allah shine masani na mai cika burkan da na kukulla mai nasuwa auren na masoya ne ya same ni ango karima ce famaryarsa ranar shagalin aure dangin amarya da ango na tarawa ta yi rigo da burin ku ya cika annora zukata sun sanye tamkar kuna a cikin jaura same ni ango a cikin ruwa ka sani allura karima ce taka amana an baka na ango al'umma na murna ranar kowa ku yayiwa auren na masoya ne shagalin aure dangin amarya da ango na tarawa soyayya ta zamto sallar ku ga kwami zane kun yi auren sunna shine yake da imani rana ta biki mun tama da cikin kyawun launi karima amarya ce lallai kekin dace ki samu masoyi mai hakuri mai adalci kuma mai rasuwa auren na masoya ne ya same ni ango karima ce famaryarsa ranar shagalin aure dangin amarya da ango na tarawa ne muku tare muke ne na kuni ke yin waka wurin ango da amarya masu wace ko farka domin kyawun tarbewa ya wuce fanni da daka aure da ya daura Allah haka ya tsara ba wanda ya isa rabawa tunda mai duka da ya tsarawa auren na masoya ne ya same ni ango karima ce famaryarsa ranar shagalin aure dangin amarya da ango na tarawa amarya karima ke zama mai rufe dukkanin sirri Danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu a kai da zarar mun dora